wuce tsarin ku. Sai dai yawa ku yo hakuri bana Nijar mun wuce da sanin ku. Mun wuce da sanin ku. Sai dai yawa ku san da sani yan Nijar mun wuce rainawa. Mun wuce rainawa. Yawa Macron da Faransawa ba kwa iyawa. Ba kwa iyawa. In kun fasa na ce Allah tsine muku. A ganin ku kama da manya tsinannu ne kuke. In kun fasa na ce Allah ɗebe muku, Allah kwashe muku. Ga gari da etiki ga hula ga gebe haka, amma tsinannu ne kuke, ɗebabbu ne kuke, dan Nijar ta tsine muku. Yan sai dai yawo a ganin mu kamar yan gida kuke, amma kuke kuɗi yaƙi na ƙasa za ku yi mana. In kun fasa na ce Allah tsine muku, dan ƙarshe kuka za ku yi. Asalin da mun faɗa Nijar Najeriya dangin juna ne an faɗa, amma yau kun faɗa ba ku san da akwai zancen gaba. Wai yaƙi za ku yi 'yan Nijar su ne za ku yaƙa. In kun fasa haba Allah tsine muku, Allah kwashe muku. Ja da baya ga rago kun san ban tsoro ne yake, neman 'yanci muke ko kallo ba ku ishe mu ba. Ko ke tace kuke don kun san za mu ce gaba. Ku haɗe ko ku duka Nijar kun san ba ma gudu. Nijeriya na faɗa, Senegal na faɗa, har Ghana na faɗa, ga Benin na faɗa, har Chadin na faɗa. Ku haɗa da Faransa ma na karkata Mali na saka. Sako na zan faɗa gunde bi in har za ya ji. Sojoji Chadiyan da kace zaka aika ECOWAS. In ka fasa ka ji na karkata bindin shamuwa, na hada da agwagwa na zuba. Shekara 63 Nijar 'yancin mu muke bida. Yau ga wasu 'yan daba sun nuna ba su so, dan sun zama karnuka. Karshe kumiya kuma za su yi, dan Nijar mun sani Allah ya nuna za mu yi. Turawa mun gani karshe fecewa za su yi. Eko wasu mun sani karshe kumiya ita za ku yi. Yaya maganar take, ya zancen nan yake, karshe kumiya dai za ku yi. Ba ni kiɗa, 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 ba ni kiɗa. Ko wasu kuka za ta yi. Ba ni kiɗa, ko wasu kuka za ta yi. Ba ni kiɗa, ko wasu kuka za ta yi. Ba ni kiɗa, ko wasu kuka za ta yi. Ni erbe na faɗa, erbe municipal na faɗa, mai waka na faɗa, erbe municipal na faɗa. Kumiya za ku yi, ko wasu kuka za ku yi. In Allah ya nufa Nijar sai mun kere maza, kuma 'yancin na tafe karshe wasu kumiya za su yi. Kuma Gine ta kama mana, Mali ma ta kama mana, Algeria ta kama mana, ga Burkina Faso kuma sauran na tafe. In Allah sarki ya nufa.